yasa wannan nukuda idan mun ce manzon Allah yana nan kamin Adamu da wa'annan hadisai su ne abin dogaro da ire-irensu da yawa wanda ba su da iyaka sun isa. Mun saba in an aihuwa sai a tashi. To saboda shi ina son yi magana kan rayuwar manzon Allah. Dan kadan kamin mu komo mu zo mu yi aihuwan. Kar mu shiga cikin maganar aihuwan a zo a komo lokaci ya zo ya kwace kan hanya. Annabi Muhammad jama'a ku bani haro hankalinku idan muna bukin cewa muna son shi to ya kamata mu san shi. Bai yiwa kana son abin da baka sani ba, wannan bai yiwa. Baka san shi ba amma wai kana son shi, bai yiwa. Sai sa da'awan son annabi da muke yi wani lokaci yana da ban mamaki. Tafiya na Ghana kwanakin baya a wurin maulidayya na kan yi tambayoyi dangane da Muhammadu Rasulullah. Kacal ne sai in ga wa'yansu mutane suna sa kansu kasa ko da kafuwancin shi sai ya hakan ga da kanshi. To saboda shi sanin manzo Allah yana da muhimmanci kwarai da gaske. Shi ne Muhammadu. Sunan mahaifin shi Abdullahi. Sunan mahaifin Abdullahi Abdulmuttalibi. Sunan mahaifin Abdulmuttalibi wani abu. A gaishe ka a Abdulmanaf. Sannan wa Kusayi, sannan wa Murra. Ka za abin da ya sa aka manta? Da in an zo wurin maulidi malamin da zai aihuwa yana samun dama ya koro sunanakin ga duka har zuwa Adnan. Amma yanzu an sake system. Sai a yi maganganu. In ya kai lokacin da zai ba da tarihin aihuwan sai a ce lokaci ya kare ya haifi manzo Allah cikin minti 5. To zai haifi manzo Allah cikin minti 5. Ina ya samu dama ya yi maganar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal abin ya fara fita cikin hankalin mutane. To saboda shi yasa sai na ce Muhammadu Rasulullah. Kowa ya san sunan uwarta, uwar shi kai, sunan uwar shi Amina. Sunan ubanta sunan ubanta Wahab. Sunan uwarta la Barratu. Sunan uwan Amina Barratu. To Amina sunan uwan Barratu fa kakan Amina Ummu Habiba. Wannan ga ya bi ni Ghana shi yasa ya gane. yana muku wayo. To sunan uwan Ummu Habiba ya sunan uwarta. To kaji wanga lalle ya bi ni Ghana, hankalin shi ya kama. Wato uwan ma'aikin annabi Muhammad sunanta Amina, sunan babanta Wahab, sunan uban shi Abdulmanaf, amma ita sunan uwarta Barra, sunan uwarta Ummu Habiba, ita kuma sunan Ummu Habiba kuma Barratu. Wannan shine abinda tarihi ya iya kiyaye. Ya kamata muna bukin manzo Allah mu ce mun san shi. Shi ko Abdullahi sunan uban shi Abdulmuttalibi. Abdulmuttalibi ba sunan shi sosai kenan ba. Sai sa a gaya mini sunan shi sosai. Yanzu ya yi shiru. Ya futa. Abdulmuttalibi a gaishe ka sunan shi Shaibatul Hamdi. Abdulmuttalibi sunan shi sosai Shaibatul Hamdi. Shi ya haifi wa Abdullahi. Mun lura da kyau? Uwan Abdullahi ita ce wani abu? Uwan Abdullahi ita ce Fatima. Sai sa yanzu mutum ya kiyaye waɗannan sunanaki na kakannin annabi Muhammad. Alal akalla idan kana buga kirji kana son ka gaya wa mutane ka san manzon Allah, ya kamata an tambaye ka sunanakin shi da sunanakin kakannin shi, domin da sanin asalin shi za ka gane girman shi, da wannan za ka san irin kyautan da Allah ya maka yasa ka cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayannan iyaye guda biyu Abdullahi, Amina su suka haifi manzo Allah. An haife shi a garin Makka a cikin watan Rabi'in al-Awwal, yana da kwana 12. A daren Litani wayewan gari da asuba ne manzon Allah ya zo duniya. Wannan mun zo firan aihuwan sai mu yi wannan. Bayan aihuwan shi a cikin Makka an samu mata guda 5
banda uwashi waɗanda suka shayar da manzon Allah. Ya sha nonon Baraka wanda ake ce da ita Ummu Aiman, ya sha nonon Suwaiba, ya sha nonon Safiya, ya sha nonon Fatima ma'aifiyan Saidina Ali. Sa'an nan daga ƙarshe Halimatu Sadiya ita ce wanda ya sha nononta ya je ya rayu a wurinta, ya zamna wurinta shekara 2 ya yi shekara 4 a Ta'if. To wa'annan mata da na kira sunansu guda 5 dinnan, banda ma'aifiyan manzon Allah ita ce na 6 da ta shayar da shi. Su guda 5 dinnan dukkansu sun rayu, Allah ya ja kwanakinsu hal annabi ya balaga, hal ya yi aure, hal annabci ya zo, baki daya suka musulunta saboda albarkacin sun shayar da annabi Muhammad. So dukkansu sai da suka yi imani. Ita wanda ta ja kwanaki a wurin shi ya rayu, ita ne karshen musulunta a cikinsu, ita ce Halimatu Sadiya. Manzo Allah ya bayyana ya yi da'awa, ya je garin su, aka yi mai abin da aka mai, duk tana cikin halinta da duk abin da ta sani game da shi, duk za mu yi wannan fira. Amma bata karbi imani ba, bata musulunta ba, domin tana cikin kangin garinsu. Idan ka bayyana imani za ka ji jiki. Hal annabi ya yi hijira ya koma Madina, ya samu shekara 8 ana Madina, ya zo ya yi fatuhul makkata. A shekara na 8 da aka yi fatuhul makka, manzo Allah ya tafi Ta'if, shine ma'arikatu Hunain, aka je aka yake su. A cikin wannan aka kama ta, da aka zo da ita, manzo Allah da ya ganta ya ce wannan ai uwata ce. Manzo Allah ya tashi ya kattabe ta, ya zo ya zamnar da ita. Tana ganin shi, ta kalle shi gaba ɗaya, duk abin da ya faru mishi lokacin yaranta sai ya dawo cikin zuciyarta. Bata bude baki ta ce komai ba, sai dai ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah. Wa'annan mata guda 5 dinnan duk sun rayu, hal manzo Allah ya zo da annabci, kuma duka suka musulunta, dukkaninsu kuma suka koma aljanna. Kun san sababin imaninsu, manzon Allah ya sha nononsu. To uwan shi da ta dauki cikin shi wata 9 tukuna ta haife shi, ita kuma ta shayar da shi. To da ta rayu har lokacin da imani ya bayyana, akwai wanda zai riga ta sallamawa? To ku ji abin da ta fada ranar da za ta mutu. Nana Amina uwar annabi Muhammad ta riga kowa imani da annabi Muhammad, ta riga kowa. Bayan manzo Allah ya samu shekara 6, ta tafi da shi Abuwa Madina, ya je ziyarci rafanan shi. Tana dawowa da shi, in ka bar Madina 100 kilometers away from Madina hanyar Makka, akwai wani kauye sunan wurin Abuwa. Rashin lafiyan ajali ya kama ta a wurin. A wannan wuri ranar ta duba kanta, ta ga kaman inda ciwon ga ya kai ba abin da za a karasa gaba ba. Sai ta kira shi, ta zamnar da shi, ta kalle shi kallo, da ta kalle shi kallo, ta duba shi da kyau, sai ta ce ta gode wa Allah. Idan abin da na gani cikin bacci lokacin da nake dauke da cikinka ya tabbata, kai ne annabin da Allah zai aika wa duniya. Da wannan ibara, in sahha ma absartu fil manami fa anta mab'usin ilal anami. Matukan abin da na gani a lokacin cikinka ya tabbata, to kai za a aika wa duniya. Ku ji nasiyan da ta yi wa annabi Muhammad. Ta ce da shi Allah anhaka fil asnami. Ya kai Muhammadu, ina yi maka kashedi ka kiyaye gumaka. Ta ce bal dinu abika barru Ibrahimi. Addinin da nake son ka kula da shi shine addinin kakanka, nagartaccen addini annabi Ibrahim. Wanda take fadin wannan ta mutu da wani abu. Hal ta kai tana cewa kullu hayyin mayyit wa kullu jadidin ban wa ana al-mayyit wa zikri bakin wulidtu tuhran. Abinda ta fada kenan. Ta ce kowane rai ya mutu, komi sabo wata rana ya sufa, amma yau zan mutu, amma sunana bai mutuwa, in ji na Amina.
ta ce na aifi salkakakke, na aifi mafi alherin mutane. Wannan shine abinda ta fada, sai ta koma ga Allah. Allahumma kabrahul karim bi harfi jazid min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Wannan uwan manzon Allah yanda rayuwanta ya kare kenan. Manzon Allah ya haife shi a Makka a Rabiul Awwal. Akwai wani audio da ake yadawa na wani babban malami, Allah ya ji kanshi, Allah ya saka mishi da alheri. Ya yi wayansu kalmomi akwai ban tausayi, na tabbatar ya yi da ya sani cewa in ka ce Rabiul Awwal aka haifi annabi, kai ka shiga wuta. Wannan magana kaga ya sa Ibn Kasir wuta, don albidaya wani ya yanka karanta haka Ibn Kasir zai ce a haifi Muhammadu Rasulullahi Rabiul Awwal sallallahu alaihi wasallam 12 kuma ya ce wannan shine kaulin jamhur. Wannan mutum ya sa Ibn Ishaq wuta, wannan mutum ya sa Ibn Hisham wuta, wannan mutum ya sa Imam Tabarani wuta, wannan mutum ya sa dukkan almuharrihuna da suka rubuta tarihin manzo Allah wuta, domin waɗanda suke muwassakuna suka tantance tarihin. An ambaci 2 ga watan Rabiul Awwal 18, 17, 8 an faffada, amma dukkansu sun ce wanda ya fi dacewa shine 12 ga Rabiul Awwal. Sai sa idan mutum yanzu ni na karanta wayannan littattafai don na zo na fada sai zama dan wuta, sai su yan menene su da suka rubuta ni na karanta. Wannan ba maganan musulunci ba, magana ne na ayi kokarin a kauda kan mutane gabarin saularin taron maulidi. Sai sa bar a jefa irin wannan magana, mu da shi duka Allah ya yafe muna. Sabanin date na tarihi ko kai ma ko ni ma, abinda ma na ke tunawa kawai ne ranar Juma'a ta haife ni, abinda take tunawa kenan. Amma an ka tambaye ta wani wata yanzu ta manta, cikin wani shekara ta manta, sai cikin wani sofon littafin babana na ga suna na kai, magana ya kare. Ko kai ma balle wannan zamani. Sai sa fadin sabanin date ba komai bane, amma in an je an dace da wanda aka fi magana kai, don ka faɗi wannan ba kai laifi ba. Abokina yaushe ne lailatul kadiri a wurinka? Don Allah malamai ba su yi sabanin lailatul kadiri ba? Wayansu ba su ci 21 ba, wasu 23, wayansu wai 25, wayansu wai da nawa da 7, wayansu wai da nawa. Amma da ni da ku dukka yaushe muke celebrate lailatul kadiri? Mu dukka yaushe muke celebrate? Me yasa baka ce wanda ya ce 27 shi dan wuta bane tun da an yi sabani? Wannan magana hankali bai dauka. Sai sa Rabiul Awwal 12 akwai ibaran cewa ya dace cikin watan April, yana da kwana 20. Wannan shine abin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Ka lura ko akwai waɗanda suka yi wayansu nasu bincike da wani research suka ce cikin watan October ne. No matter how it is, zuwan manzo Allah duniya ya dace da amul fili ne, shekaran da Abrahata ya zo ya rusa Kaaba, Allah ya hallaka shi. Bayan hallakan Abrahata da kwana 50 daidai aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ilimi ya kamata ya zama wadiyan a cikin kunnin wanda ya ce yana so annabi Muhammad. Wayanda suka shayar da shi muka gaya muku ga Alimatu Sadiya ita ta samu nasara ta doke annabi Muhammad, ta tafi da shi garinsu. Abubuwan da ya faru gare ta duka kun saba ji. Da ya samu shekara 4 ne ta dawo da shi wurin uwan. To amma wannan lokaci abin da yasa ta yadda ta bar shi tsoro ta ji abubuwan da ke faruwa wa annabi Muhammad na ababen ban mamaki. Sun fita kiwo, zaki ya zo cikin gari, kowa yana gudu. Annabi Muhammad da ya daga kai ya ga zaki zuwa, sai shi ya je wurin. Da ya zo da zaki ya ganshi sai ya kwanta, ya kama kunnin zaki ya murda, daga yau kaka kara zuwa nan, baka san na nan ba. Zaki ta gudu, mutane na bayan suna kuwa ana kara, ga zaki, amma ba Quraishin nan shi wurin zaki yake zuwa. Sun ka zo daga nisa suna kallo yana magana da zaki ya shiru. Manzo Allah da ya sallame shi da ya juya wop sai ya yi tafiyan shi. Suna nan suna kallo, wayansu mutane biyu suka zo suka kama shi, suka kwantar da shi, suka fasa kirjin shi, sun ka saga, sun ka fidda zuciyan suka fasa. Yaran da ke tare da shi sai suka fashe da kuka. Aka yi gudu aka ji aka gaya wa Halima da mutane, kowa ya dauko mashi gidi a zuwa iske ga annabi dawowa lafiyar shi dawo. Ba kun ce an kashe shi ba? Ce wallahi an kashe shi, ku tambaye shi, an kashe shi. Muhammadu me ya same ka? Ya ce wayan su mutane biyu ne suka zo suka yi gub da ni.
sai guda ya tambayi guda ya ce ku jinjina mini shi